masu kallo da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu barkan ku da sake kasancewa da mu ta cikin sabon shirin musan doka inda shirin yake zuwa a tashar sarari tv a wannan makon shirin ya karbi bakuncin kakakin rundunar yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa wanda kuma zamu tattauna da shi kan batutuwan da suka shafi irin nasarorin da rundunar yan sandan jihar Kano ta samu da ma sauran hukumomin tsaro domin samar da cikakken zaman lafiya yayin gudanar da zaben da ya gabata na shekara ta 2023 na majalisar tarayya da dattijai da ma shugaban kasa da kuma irin abubuwan da za a tunkara na zaben gwamnoni da za a yi a ƴan makonni masu zuwa kakakin rundunar yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa me kallo da saurare da ma al'umar jihar Kano da duniya baki daya suna ganin kamar zaben 2023 musamman na matakin shugaban kasa an yi shi cikin kwanciyar hankali da lumana a nan jihar Kano kusan dai sai dai dan abin da ba a rasa ba shin me ya kawo wannan nasara ganin cewa rundunar yan sandan jihar Kano ita ce kan gaba cikin takwarorinta na jagoranci akan harkar tsaro tunda masalan magana kan ce kowa ya je yaki ai sarki raka to jama'a assalamu alaikum kamar yadda aka gabatar da ni sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa ni ne jami'in hulɗa da jama'a na yan sanda nan jihar Kano tabbas wannan nasara da aka samu na yin wannan zabe wato na 2023 na shugaban kasa da yan majalisar tarayya wanda aka gudanar da shi ranar 25 ga watan 2 na shekara ta 2023 alhamdulillah an yi cikin kwanciyar hankali zan ce al'umma gaba daya kuma ya bada gudu ga wani gani cewa ni kuma lafiya a kan mara lafiya na farko dole mu godiya ga al'umma gaba daya wannan zabe kamar yadda ka tambaya na 2023 wato zaben shugaban kasa da kuma na yan majalisar tarayya tabbas wanda aka gabatar da shi ranar wato asabar 25 ga watan 2 na shekarar nan ta 2023 an yi shi cikin kwanciyar ba dai yake cewa akwai abu da yake da ba za a rasa ba idan aka tambaye aka ce to me ya kawo wannan nasara na farko al'umma jihar Kano da ma can sun kasance suna addu'a na ganin cewa an yi zaman an samu zaman lafiya a jihar Kano sannan kuma wannan zabe da yake zuwa an yi lafiya wato an kammala lafiya bayan adoyi da ake mu kan mu jami'an yan sanda kamar yadda shi kansa babban inspector general na yan sanda na kasa wato IGP Usman Alkali Baba PSC daga NPN FDC CFR ya bada umarni wato an ba wa yan sanda horo na musamman na ganin cewa sun kware domin tabbatar da tsaro a wannan zabe wanda an fara shi to alhamdulillah mun samu horo daban-daban wanda tunda muke zan ce ba a taba samu irin waɗannan horo da yawa ba a ce matakin ana tunkarar zabe ba bayan horo da aka samu sannan kuma sai waɗanda suke da ruwa da tsaki akan wannan harka ta tsaro sannan kuma da zabe na farko su kansu sauran jami'an tsaro da suke aiki a wannan jiha na ce jami'an tsaro ba fa na gwamnatin tarayya ba a gaba daya amin ba na gwamnatin jiha ba na gwamnatin tarayya wato gaba daya da su muka yi aikin bana gwamnatin jiha sun ba mu haɗin kai sosai akwai wannan kwamitin wato ta haɗin gwiwa ko ya ce kwamitin haɗin kai domin ganin cewa an yi zaben lafiya an kammala lafiya wato ISIS Interagency Consultative Committee on Election Security an yi ta zama da sauran gamayyar jami'an tsaro da kuma su kansu wato bangaren INEC shugaban INEC commissioner INEC na jihar Kano da kuma wato ita kanta coordinator ta wato NYSC an yi ta zama da su don ganin cewa an tabbatar da an yi komai lafiya to alhamdulillah wani yana ɗaya daga ciki sannan kuma uwa uba zama da muka dinga yi da su kansu wato shugabannin jam'iyyu da 'yan takara mun yi zama da su da dama da ganin cewa mun nuna musu daidai da rashin daidai da kuma neman haɗin kansu da ganin cewa a cikin ikon Allah a yi komai lafiya wato an kammala lafiya to alhamdulillah da kuma al'umma gaba daya a takaice dai kowa na ban kowane bangare na al'umma an ba mu haɗin kai wanda ita ce ta kai mu ga waɗannan nasara da kake gani an yi wannan zabe lafiya an kammala lafiya to amma kusan a iya cewa an zaben ya bar baya da kura a wasu yankuna musamman a yankin kamar Tudun Wada da Doguwa tunda an ji yadda kuka kama ɗan majalisa mai wakiltar yankin kuma kamar shugaban masu rinjaye na majalisar tarayya
me ya faru ne a yankin Tudun Wadada Doguwa? To alhamdulillah dama duk inda aka ce akwai nasara dole ba za a rasa wani matsala ko in ce kalubale ba. Abin da ya faru shine ranar 26 ga watan 2 na wannan shekara ta 2023 da dai lokacin ana tattara sakamako wato na zabe misalin karfe 4 na yamma sai muka samu rahoto akan cewa wasu ƴan daba na siyasa wato sun taru a karamar hukumar Tudun Wada da dai lokacin da ana tattara zaben wannan karamar hukuma a ofishin hukumar zabe dake karamar hukumar Tudun Wada inda suka je office na wato na campaign na NNPP suka sa wuta da mutane a ciki wanda ta dalilin hakan mutane guda biyu a ciki suka kone haka zalika bayan sun yi haka sai suka baro wurin sai suka yi yunkurin su zo su tara hanyar da ta kai ga wato inda ake tattara sakamakon zabe da wannan karamar hukuma wannan ce ta sa shi kansa commissioner ɗan sanda wato mai kula da wannan zabe na 2023 wanda aka turo jihar Kano na farko wato CP Muhammad Yakubu da wuri aka turo jami'an tsaro wannan wuri wanda aka je aka rufar musu mu ba muka yi abin da ya kamata to dai a cikin su ya samu mummunan rauni an kai shi asibiti wanda likita ya tabbatar da cewa ya rasu haka zalika kuma mun samu wato mun kama mutane guda hudu bayan wannan abu ya faru daga baya sai muka samu korafe a wajen ɗan uwan wanda abin ya shafa sannan kuma ana haka din sai muka ga wani faifan bidiyo yana yawo da wasu mutane suna magana akan cewa suna zargin cewa shi wannan dan majalisa kai tsaye shine ya harbe su kuma mun ga alamun raunukan da suke cikin su akwai alamu kamar harbin bindiga ce wannan ce ta sa shi kansa commissioner ɗan sanda ka daga bada umarni lalle lalle tufa a yi bincike na kwakwaba kan wannan lamari wanda bincike ya kai mu ga tunda ban ga abin haka ne kuma gashi suna faɗa sunansa ga kuma wasu bayanai da muka samu ya sa muka tura masa wato takarda ta goran gayyata wato a matsayinsa na wato shugaba wanda bayan mun kai masa wannan takarda ranar 27 ga watan 2 na wannan shekara ta 2023 maimakon ya duba gayyatar mu ya zo ya kawo kansa tun daga yata samu kai sai ya ki wanda ce ta sa ba mu da wani abu da ya rage kuma dawa doka ta ba mu dama in har buga gayyaci mutum ya ki zuwa to sai mu yi amfani da abin da ya kamata shine muka je duk inda yake wato muka kamo shi a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano International Airport da ke nan cikin garin Kano muka kamo shi bayan mun kamo shi kuma dama akwai wanda muka riga muka kama a hannu kamar yadda na yi bayani sai muka tattara su wato jiya kenan aka gurfanar da su a gaban kotu mai lamba 58 da ke Nomas Land a nan Kano an kai su gaban kotu an gurfanar da su da laifukan da suka hada da hadin baki zargi na hadin baki zargin kisan kai zargi na ta'adi ta hanyar sanya wuta sannan kuma da wato tada tarzoba wadanne korafe-korafen da suke gaban kotu a kansu wanda mun samu bayanai cewa bayan mun kai shi kotu ta tura su wato gidan gyaran hali kafin a ci gaba da sauraron kana to daga bisani kakakin rundunar ɗan sandan jihar Kano an ji yadda kuma kuka sake gayyatar guda cikin jagorori ko a ce guda cikin zababbun ƴan majalisar tarayya a wannan zabe da ya gabata a yankin birni ko a ce karamar hukumar Dala shin shi kuma meye dalilin da yasa kuka yi masa wannan gayyata kuma ya zuwa yanzu wani hali ake ciki dangane da binciken da kuke idan kun ga mun gayyato mutum ko mun kamo shi a aiki ne biyo ta kansa mu da ma ƴan sanda ne kamar yadda yake a sashe na 4 na ita kanta dokar aikin ɗan sanda wato police act ta shekara 2020 wanda aka sabunta ta aikin ɗan sanda shine wato kare rayuka da kuma wato dukiyoyin al'umma haka zalika shi ma da ka tambaya akwai rahotanni da bayanai da muka samu akan cewa an gan shi da bindiga a daidai lokacin da ake fita wato campaign na siyasa kuma daga bayanan da muka samu da rahotannin da muka samu wannan ce ta kai mu ga mu aika masa wannan goran gayyata kuma da muka aika masa goran gayyata ya kawo kansa kuma yanzu haka da yake maka bayani yana hannun ƴan sanda an fara wato gudanar da bincike akan wannan lamari ƴan sandan jihar Kano a karo na biyu Abdullahi Haruna Kiyawa wato kusan a iya cewa an ga yadda kuka ringa gabatar da waɗanda ake zargi da laifuffuka kala daban-daban aƙalla daga watan ɗaya na wannan shekara da muke ciki zuwa wannan rana da muke gabatar da wannan shiri a iya cewa kamar ƙiyasi ko kuma kamar mutane nawa kuka kama kuma nawa kuka kai gaban kotu da laifuffuka daban-daban da kuke zargin su
To alhamdulillahi daga 1 ga watan 1 na wannan shekara ta 2023 zuwa yau din nan an kama mutane sama da 650 wadanda aka samu kama su da laifuka daban-daban. Mafi yawancin wannan kama an kama su ne wato kafin zabe. A ranar zabe ko ince lokacin da ake gudanar da zabe daga ranar da aka kada kuri'a da kuma washe gari ake tattar sakamakon zabe mun kama mutane guda 62 da laifuka daban-daban wanda gaba ɗayan su dinnan wasu an gurfanar da su a gaban kotu wasu kuma saboda girman laifukan nasu an tsare su wato ana ci gaba da bincike. Daga waɗanda aka tsare din akwai waɗanda a kaman da aka yi an kama su da bindiga mutane biyu kowa da bindiga sai irin kidan gida. To alhamdulillahi wannan ana ci gaba da gudanar da bincike akan su suna hannun yan sanda. To kusan a iya cewa jihar Kano ta yi kaurin suna a yan shekarun baya musamman a lokutan zabe wajen samun matasa waɗanda akan zargi wasu manyan yan siyasa da sa su cikin harkar kwaya. Shin a bana ko wannan zabe na bana kun samu makamancin irin waɗannan abubuwa? To alhamdulillahi muna ci gaba da gogari ganin cewa mun tsaftace jihar Kano da duk wani nau'i na daba da kuma ta'ammali da miyagun kwayoyi. Akwai wani babban kawo da muka yi tunda har kai magana ta kwaya ta kamata a ce na dan faɗi kaɗan ni da yake cewa nan gaba kaɗan za mu kira 'yan jarida ku ga irin nasarar da muka samu musamman kama irin wannan wato miyagun kwayoyi. Mun kama wata kwaya da yawa cikin mota ka san irin motar nan kanta an ciko ta sai suka yi amfani da wannan lokacin da suka ga ana gudanar da zabe ranar zabe sai aka yi yunkuri da wannan lokacin da ake zaben da kuma ranar da ake tattara sakamakon zabe sai suka kokari su shigo da ita jihar Kano su raba ta inda za su je su sayar da ita. A wannan yunkurin Allah ya ba mu sa'a ya taimake mu da irin bayanai da al'umma suke ba mu idan sun ga irin waɗannan abubuwan sanar da mu aka sanar da mu muka je muka ɗebo wannan taba ta wiwi in ka ganta mun kama taba ta wiwi a baya amma tunda muke ba mu taba kama taba wiwi da take da wannan yawan ba. To ina batun harkar yan daba da kuma sara suka a batun zaɓuɓɓuka da suke faruwa a baya? To idan za ka iya tunawa kafin zabe akwai abin da ya faru wato ranar Alhamis na ci ranar Alhamis ina nufin ranar 23 ga wata kenan inda jam'iyyu guda uku suka yi yunkurin yin taro wanda ya wuce kenan kafin ranar zabe suka yi yunkurin yin taro duka a cikin kwaryar birni. Akwai jam'iyyar PDP akwai jam'iyyar NNPP akwai jam'iyyar APC duka suka ce za su yi taro irin kamar rally za a yi na ƙarshe a nan cikin kwaryar birni. Da muka ga wuraren da suka sa za su yi rally ɗin wurin ne da suke kusa da juna kuma muka san cewa za a iya samun matsala tashin hankali sannan wasu sukan fake irin 'yan daban nan da taron da ake su fito suna yi wa mutane illa musamman ma waɗanda ba su ci ba ba su gani ba sai ga abin ya yi wa ta kansu ana illata su ko a yi musu ƙwace ko a yi musu fashi. Wannan ce ta sa gaba ɗaya waɗannan jam'iyyun sai muka rubuta takarda muka kira su muka zauna ya za a samu maslaha a wannan fitowa da za ku yi na rally da ƙarshe. Muka zauna wajen sama da awa huɗu amma duka kowa ya ce shi so fa yake sai ya yi. To da muka yadda abin yake haka ce ta tilasta mu muka ba su shawara kar kowa ya yi. Muka rubuta takarda muka ce to waɗanda abin mu jihar Kano ce a gabanmu ya za a rumu jihar Kano su zauna lafiya ya za a yi komai lafiya a kammala lafiya. Saboda haka wannan yunkuri naku na fitowa wannan rally a kwaryar birni a yi haƙuri karatu kuma muka ba shi a rubuce duk da haka ɗin sai aka yi yunkurin fitowa ta dalilin haka ne sai aka samu faɗa wato a kan hanyar Zaria Road kenan. In ka tsallaka gadan nan aka samu yunkurin waɗansu suka fito da makamai aka kona motocin mutane a iya wannan kaman wato mun kama mutane da dama mutane sama da 80 wanda gaba ɗayansu da muka tara su muka gudanar da bincike akan su duka muka kama su da makamai da kuma kayan maye muka gurfanar da su a gaban kotu. To kaga da ce tun farko wannan shawara da muka bi muka faɗa an bi to da ba za a samu irin waɗannan matsaloli ba. To ga shi muna tunkarar zaben gwamna kuma wasu al'umma na da hasashen cewa kusan zaɓe ne wanda ake samun tururuwa ta fitowar masu zaɓe kala daban-daban musamman a matakin unguwanni da kuma yankunan karkara. Wanne shiri rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi na ganin cewa wannan zaɓe ya tafi cikin kwanciyar hankali da lumana? To alhamdulillahi al'umma sun ga irin wato shirye-shirye da muka yi a zaben da ya gabata a wannan zaɓe mun ga nasarorin da muka samu kuma alhamdulillahi ka san dai inda aka ce akwai nasara kamar yadda na faɗa ba za a rasa waɗansu ƙalubale ba. Mun duba su sannan kuma mun ƙara ko ince muna ƙara yin shiri domin ganin cewa Allah da nasarar da muka samu a wannan zaben a zaɓe mai zuwa ta fi haka.
shirin da muke kenan kuma alhamdulillah wannan shirin ba wai mun gama shirin bane a zamu ci gaba da yi tunda akwai sauran lokaci za ka ga zaben yau dawo ga wata yau zan ce biyu ga wata za ka ga zaben ya taho saboda haka zamu ci gaba da shiri ganin cewa insha Allah an yi komai lafiya an kammala lafiya a yau din nan shi kansa mai girma commissioner yan sanda ya gana da duka mataimakan sa da ba su umarnin ba daga kafa musamman harkar ta da ba a ci gaba da bi lungu da sako na jihar Kano din da aka wasu za su kawo wargi za su kawo matsala za su tada hankali alwa kowane kowaye ko shi waye a ce za mutun zai kawo tashi hankali a jihar Kano to ban mu zan bar shi ba eh doka ta ba mu dama kowaye duk inda yake bubi shi mu kama shi mu bincike shi mun gudanar da bincike an tabbatar da laifin mugun fara a gaban kotu zamu yi aiki mu insha Allah kasancewar akan sami al'umma suna da kusanci da juna har a samu yanayin yaga fastoci ko kuma irin amfani da wani abu na lalata banoni da wani abu mai rundunar yan sandan jihar Kano take na wayar da kan al'umma cewa su gane cewa kuma wanda dan takara ne nasu ne to alhamdulillah mu da yan sanda ne kuma kai da kan jafa da aiki mu muke yi muna ta jin hankali al'umma a guji duk abin da zai tada hankali al'umma mutum ya sa abin sa to bai kamata ka je ka ce zaka lalata masa ko ka cire masa ba a ina ko wani matsala da aka samu to ayi kokari a dangana ga yan sanda domin ganin cewa an samu matsala mun gode Allah in ba irin yawan fita campaign da ake ba a cikin ana tafiya a campaign din ai irin wayannan abubuwa ba zai wahala kaga cewa yanzu a cikin gari wani ya ce a ai ina mutane sun gane ai zai wahala abinda zai kawo kewa sai ga poster wannan kaga ta wannan kaga ta wannan al'umma sun fara gane abubuwan da muke so mu burin mu kowane lokaci shine a zauna lafiya sannan kuma ba mutun ya sani duk inda kaje kai wani ta'adi ko kai ci masa mutunci ko ka ci masa zarafi to yana da ikon da zai kai karaka idan ya kai daman nan tasu ta kai karaka to mu kuma zamu gudanar da mai cike in har abin da ya kawo korafi akan mutun an tabbatar da shi to aiki mu zamu sai mu tattara mu yi bincike sai mu gurfanar a gaban kotu domin ayi hukunci kasancewar rundunar yan sandan jihar Kano nauyi ne ya rataye a wuyanta na tsarin rayuka da dukiyoyin al'umma a mafi yawan lokuta yan ba ruwanmu sukan shiga halin haulai in bayan an ci zabe ma'ana bayan zabe kenan da sunan munna wasu sukan yi guje-guje da ababan hawa ko dawakai ko dai wani nau'i na nuna ana farin ciki da wani ya ci zabe wani ya fadi zabe a wannan karan wanda tanadi kuka yi na ganin cewa bayan zabe ya zama ba irin abin da ya faru a baya ba duk lokacin da irin wannan lokuta suke zuwa muka yi shirye-shirye kuma muna zama da duk waɗanda abin ya kamata kafin zaben insha Allah za mu ci gaba da zama musamman su kansu duk waɗanda suka hada da kula da titina wanda suke ba da hannu da sauransu sannan da su kansu uwa uba wato su kansu yan takarar da shugabannin jami'i za mu ci gaba da zama da su da kuma sauran jami'an tsaro in Allah da za mu ci gaba da kawo tsare-tsare da kuma ku kanku dole mu muku godiya wannan dama da kuke ba mu muke ganawa da al'umma kai tsaye muna sanar da su abin da ya shafi tsaro kuma muna wayar musu da kai kaga wannan abu ne ba wai yare yan sanda ba abu ne na al'umma gaba daya kowa yana da rawar da zai taka na ganin cewa ya taimaka an samu tsaro a wannan jihar tamu ta Kano mai albarka a ƙarshe wannan sako ake da shi ga al'umma jihar Kano kuma idan ta kama ana neman rundunar yan sandan jihar Kano wace hanya za a bi dan ganin an same ku cikin gaggawa to alhamdulillah mun riga mun raba lambobin waya gaba ɗaya muna da police station a jihar Kano guda 78 muna da gunduma area command kenan guda 11 muna kuma da gidan mobile guda 2 ɗaya a Hotoro ɗaya a wato Fanshekara Chalawa kenan haka zalika kuma muna da office mu duka muna da lambobin waya muna gama raba saboda haka to ga lokaci bare bare da karanta wayannan lambobi gaba ɗaya ba wajen sama da 100 ba amma idan ana neman mu akwai ina ne za a iya kiran mu a wannan lambobin waya kamar haka akwai 0800 32 kodi 1 97 54 zan maimaita 0800 32 97 54 akwai 0800 283 1575 0800 283 1575 akwai kuma 0900 299 296 zan maimaita 0900 299 296 alhamdulillah muna godiya ga ruwa jihar Kano ba dare ba rana ku ne muna addu'a na ganin cewa mun yi komai lafiya kuma mun samu nasarori a aikin mu muna godiya ga wannan hadin kai da kuke ba insha Allah ba za mu taba ku kunya ba za mu ci gaba da aiki da ganin cewa an tabbatar da tsaro a wannan jiha ta Kano mai albarka jama'a assalamu alaikum
ko mai saurari dududu kuma anan shirin na sanin anan shirin namu san doka na wannan lokaci zai da sa'aya a madadin bakon da muka tattauna da shi a wannan lokaci kakakin rundunar yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa da jagoran shirin Kamal Abdullahi Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai wani makon da yaddan mai duka inda za a ji mu da wani bakon.